ba zan taɓa mantawa ba da ranar da Allah ya sa da ni da abokaina a sanadiyar alkur'ani aka buɗe mana ɗakin ka'aba muka shiga. Wannan gaskiya yana daga cikin abin da ba zan taɓa mantawa ba. A yanzu haka da nake maka magana nan ina hango cikin ɗakin ka'aba a cikin ƙwaƙwalwata. Sunana Mansur Isa Yalwa. Kamar yadda aka ji sunana Mansur ne, mahaifina Malam Isa Yalwa. Ni bafulatani ne ta ɓangaren uwa da ɓangaren uba. Mahaifiyata Malama Hawwa'u Hajiya Laraba kenan, yar Malam Adamu. Sannan kuma an haife ni ne a jihar Bauchi, a wani ƙauye da ke ƙaramar hukumar Bauchi da ake cewa Sabiru. Kuma wato an haife ni ne a ranar 21 ga watan Rabi'ul Awwal shekara ta 1394 na hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Na yi karatu tun daga firamare zuwa sakandare duka a Yalwa, sannan kuma na yi diploma, sannan kuma na yi jami'ar Bayero ta nan Kano, duk da cewa ban gama ba, sai kuma na tafi jami'ar wato musulunci ta Madina, sannan kuma na je jami'ar musulunci ta ƙasa da ƙasa da take Malaysia. Ana kai karatu na har zuwa kololuwa ta matakin PhD, sannan yanzu kuma ni ma'aikaci ne a nan jami'ar Bayero da take Kano, kuma na kai mataki na ni profesa ne a ɓangaren shari'a. Karatuna na addini kamar yadda aka saba a gida ne. Na fara wurin mahaifina ne, shi Malam Isa Yalwa, dama malami ne. Sannan kuma daga baya na yi karatu a gida ɗin wurin waɗansu malamai kamar Malam Tukur a nan Yalwa. Na yi karatu na allo a wurinsa. Daga baya kuma na yi karatu wurin waɗansu malamai. Sannan na yi karatu kuma wurin malamai a wajen Najeriya, musamman kuma a Madina manzan Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da nake matsayin ɗalibi. Na yi karatu a wurin malamai 'yan Najeriya, na kuma yi karatu a wurin malamai Larabawa. Malamai 'yan Najeriya da na yi karatu a wurin su fitattu akwai Sheikh Abubakar Mukhtar da ke Yola, wanda na yi karatun fikihu da lugar larabci a wurinsa. Na yi karatu wurin Dr. Ibrahim Jalo Jalungo, wanda na yi karatun fikihu da usulul fiqh a wurinsa. Na yi karatu wurin Sheikh Dr. Muhammad Sani Rijiyar Lemo, wanda na yi karatun hadisi a wurinsa. Na yi karatu wurin Sheikh Dr. Abubakar Muhammadu Sani birnin Kudu. Na yi karatun aƙida a wurinsa. Sannan kuma malamai Larabawa da yawa waɗannan kan waɗanda muka karatu a wurinsu, kamar babban malaminmu na hadisi Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad, kamar babban malaminmu na fiqhu Sheikh Muhammadul Mukhtar Ash-Shankiti, kamar malamanmu na tafsiri, malamanmu na kira'a, kamar babban malamina na Alƙur'ani Sheikh Muhammad ibn Abdul Hamid Abu Rawash, duka a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya kusan duka malamai na tasirantu da su, kowanne da ɓangarensa. Ni alhamdulillah na kan yi la'akari ne da kowane malami ina ne baiwar da naga take ta musamman a wurinsa sai in ɗauka in koya. Ba sai na ambata ba a nan, amma dai gaskiya na tasirantu da malamai na da yawa. Babban abin da na fi tasirantuwa da shi a wurin malami abubuwa guda uku ne. Na farko wato shi karatun da kansa, sannan abu na biyu ina tasirantuwa da malami a wajen ɗabi'u da kyakkyawar mu'amala, sannan abu na uku ina tasirantuwa da malami akan alakarsa da abubuwa na waje kamar hukuma da siyasa. Yawanci malamin da zaka ga yana da son tsoma baki akan harkokin siyasa baya ƙayatar da ni sosai. To ɓangaren da na fi sha'awa a ɓangarori na addini, gaskiya ɓangarori na farko ɓangaren da ya shafi alƙur'ani ne wajen karatunsa da tafsirinsa, sannan kuma sai kuma ɓangaren shari'a, ɓangaren abin da ya shafi fikihu na addini da fahimtarsa, sannan kuma sai abin da ya sauka kuma da ke da alaƙa da fassarar fikihun a cikin hadisai, wato abin da ake ce a hadithul ahkam, kuma gaskiya na fi mai da hankali a kai. Alhamdulillah ina haddace alkur'ani mai girma tun ina karami, alhamdulillah. Sannan ɗalibai kuma waɗanda su ma suka haddace a hannuna, ni ma ban san adadin su ba, walillahi alhamd. To
ni ina gani kamar surar da tafi sa na dan fi dadewa wajen haddarta ina ji ita ce suratul an'am. To ta yiwu in ce suratu yusuf alaihi salam. Hadisin da ya fi zuwa raina kuma ya fi sa nake da kyakkyawan tsammani babu kaman hadisin da yake nuna wato yalwa da faɗin rahamar Allah ga bayi da kuma yadda Allah maɗaukakin sarki ke gafarta wa mutane, musamman kuma hadisan da suke nuna in mutum ya mutu baya shirka da yardar Allah zai samu aljanna. Kalubalen da nake fuskanta a yanzu gaskiya zan iya cewa a cikin harkar da'awa shine yadda za ka ga da'awa ta haɗu tare da aiki. Abin da yake damin mu a nan kuma ya fi cimunto a ƙwarya shine ka ga ana ta mai da hankali akan karatu amma kuma ba a mai da hankali akan gyaran hali. Wannan ya fi damina ƙwarai da gaske akan yaushe mutane za su faɗaka ya zama yadda suke damuwa da abubuwa na ibada haka kuma za su damu da abubuwa na mu'amala da haƙoƙi na mutane a kansu. To ranar da ba zan manta da ita ba a rayuwa ta gaskiya ta yiwu abin da ya fi zuwa mun abubuwa guda biyu ne, ɗaya na farin ciki ɗaya kuma na kishiyar haka. Na farin ciki shine wato ba zan taɓa mantawa ba da ranar da Allah ya sa da ni da abokaina a sanadiyar alkur'ani aka buɗe mana ɗakin Ka'aba muka shiga. Wannan gaskiya yana daga cikin abin da ba zan taɓa mantawa ba. A yanzu haka da nake maka maganan nan ina hango cikin ɗakin Ka'aba a cikin kwakwalwata, kuma Allah ya sa muka yi salloli muka yi addu'o'i. Babban abin da nake godewa a kai ga Allah shine dukkan abin da na roƙa wanda nake so a ce Allah ya ban a cikin ɗakin Ka'aba gashi yanzu ina gani kamar Allah ya cika mu, walillahi alhamd. Abincin da na fi so ya kasu kashi biyu, akwai na gargajiya akwai na waje. Idan a abincin waje ne ba abincin da na fi so kamar abincin larabawa na Yaman da ake ce masa mandi, musamman kuma mandi laham. Sannan kuma idan abinci na gida ne kuma ba abin da nake so kamar tuwon shinkafa da miyar kuka, amma miyar kuka ɗin 'yar gata. Sai kuma ina son shayi kwarai da gaske, musamman shayi irin na larabawa. Babban manufata a rayuwa ita ce Allah maɗaukakin sarki ya sa in zama malamin addini da mutane za su amfana. Ba abin da nake sha'awa kamar Allah ya sa ya zama ina amfanar da mutane a harkar addini da kuma harkar rayuwa.